haƙuri mana kina na sai ka ce kwai ya fashe a cikin ki. To wannan da kake zuwa gunta ina gaya ma cewa matukar ƴan mace ce. Da Allah ka wannan tsinannen mai gashin da ba yadda za su yadda suke cikin talaucin nan nasu wallahi sai ta dawo gare ni. Ya kika dawo? Kuma kuɗin makaranta. Kuma me yasa in baka da kuɗi mutane ba sa kallon ka? Kuma me yasa idan baka da kuɗi mutane ba sa kula ka? Kuma me yasa da kokarin mutum ake so a maida shi baya? Ni kace kira da yar mace? Yar mace mana. Ni ce yar mace. Allah ya isa tsakani na da kai. Renin hankali matsalar irin wa'annan yaran ce. Ki sani wannan damuwar da kika dora ma kanki. Ni ma zuciyata ba za ta taba zama cikin nutsuwa ba. Ba ni da wanda nake kallo in ji daɗi da ya wuce ki. Ni ma na kasa yanda zan yi na cire bakin cikin da ke cikin zuciyata. Ki haƙuri yaya. Ina so ka bani dama domin na fita da ita ƙasan waje a yi mata magani. Me zai hana tunda harka ce ta kuɗi ta taimako tunda har za a fitar da ita. Ai abin so ne. Bawan Allah, dan Allah kai waye. Wake ake gyara dai har yanzu ba a gama ba dan Allah dan